To ga waɗanda suke yanzu za su iya jin hakan ya yi musu wasu su gani, ni kuma na ɗauki kamar tsari na yin abin da nake ganin ya dace da ni, shi zan yi, wanda kuma na ga bai dace da ni ba zan bar shi, saboda wani ci gaban yakan zama kamar ci gaban mai haƙa rijiya ake cewa kawai ne, sai ka tafi sai kuma ka gano cewa ai tsalle kai da ka sani ka bi abin da ya kamata a ce ka bi. Saboda ni ina ganin kamar misali, ina kallon misali India yanzu, wannan tsallen da suka yi suka saki al'adunsu da yadda suke yin waka ya mai da su ba yanzu waka ta mutu ma a India. So mu ma ina ganin mun tafi mun watsar da yadda muke yin karurrukanmu da salo na wakar Hausa, to za mu kuma dawo baya a ƙarshe mu gano cewa. Malam Nura, me kake la'akari da shi idan kana son kai waka? Wani yanayi kake shiga? Kana akwai kamar kana bin kamar abin da ya faru ne, yanayi ne, ko kuma me kake la'akari da shi ma idan kana son kai waka? To kowane irin yanayi nakan iya kalla in yi waka. Wani zan kalla abin ne gashi ya faru sai in yi waka. Wani kuma tunanina ne zan yi, na yi kaza to me ban yi ba wanda in ya zo zai yi daidai da mutane, kuma za a ga cewa ya ma aka yi na yi wannan tunanin na yi. To a haka nake tafiyar da waka na ko ina na shi ake cewa mai kala-kala, ko ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka yi iske wahala, gwargwadon hidimar da ka yi wasu shi ba za ya sa ka walwala, idan ya yi maka wani daurin da babban ma ka zaɓi ɓangare. Nuna makalli batun hawan waka da mutane suke yi, kusan gaskiya kamar yadda na faɗa ni babban fan ɗinka ce, sai na zo ina kallon waka sai a cewa ai wannan wakar wanda ya hau kan wakar daban yake da wanda yake waka, kamar ma'ana kawai ya hau kan waka ka. Yaya abin yake? Akwai wani yarjejeniya kuke rubuta tare da su ne, ko kuma kawai kai tsarin ka ne, ko haka aka zo aka tarar da abin? Haka muka tarar, saboda mun riski yanayin yadda ake yin fim. Wannan fim din anan ake sa wakar, don haka idan ka tashi ko da taka ce ta karan kanka ma kai, producer zai zo ya same ka ya ce ina son wannan wakar ta ka zan mata labari kaza, ko kuma ta yi daidai da labari na, ko kuma shi ya zo da nasa labarin ya ce yi min waka akan kaza zan yi fim. To wannan abin da muka gada shi yasa banda yanzu, a wancan lokacin mawaka suke a ɓoye sai dai kai ta ganin suna wane shi ne abin da nake son tambaya kullum, kuma kai ne kawai a bayan fage shin ba a kamar ba a ganin sa. Gaskiya ne. So daga baya ne dai yanzu ake dan samun canje-canje wajen murya. Don gaskiya kamar yadda na faɗa ni na san ko a bacci nake in kana waka na san Nura nake waka, amma saboda masu kallo ta yaya zan san da Nura nake zaune a nan? Ta waka za ka yi mana ko na layi biyu ne?